masu kallo, kamar yadda kuke ganin wannan fim ne wanda jarumin nan wato Ali Nuhu ya shirya shi mai suna Mazaje. Kafin mu fada cikin shirin mu gadan da Allah, idan farkon shigowa ka wannan tashar ta mai albarka ne, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun ɗora wani sabon shirin zai zo muku ba tare da ɓata lokaci ba. To masu kallo, kamar yadda kuke ganin wannan shirin na Mazaje shiri ne wanda ya samu mashirin shiri shahararre babban jarumin nan mai suna Ali Nuhu. Za ku ga abin kamar ba zai yiwu ba, za ku ga abin kamar almara a ce wai jaruman Hausa ne za su haɗu da na Indiya domin su sakar muku wani sabon fim ɗin da zai nishaɗantar da ku ya faɗakantar da ku. To jama'a, wannan ba abin mamaki bane ba, za ku ga inda rigar su Ali Nuhu ma da ta Salman Khan iri ɗaya ce za ku gani, tun sun daɗe suna shirya wannan fim ɗin da za su yi muku. Sai yanzu burin Ali Nuhu ya cika, ta inda za ku ga yana ta sakin postin hotuna wato a cikin account ɗinsa kala-kala kamar Facebook da Instagram. Idan kuka je kuka duba za ku ga irin hotunan da suke saki a wajen aikin. Za a saki fim ɗin nan ne a wannan shekarar da za ta kama mai suna 2023. Za a sake ta insha Allahu, domin ku dai ku je ku ƙara wanke idanunku, ku kashe kwarkwata din idanunku domin ku je ku kalli wannan fim din mai suna Mazaje, inda zai zo muku ba da jimawa ba. Ku je ku yi subscribing a tashar Ali Nuhu wato da ke kan manhajar YouTube, da zarar ya sakar muku wannan fim din zai zo muku ba tare da bata lokaci ba. Saboda jarumi Ali Nuhu ya ce ya dau alwashin su ma sai an haska fim ɗinsu a wannan babban kamfanin mai suna Netflix, ta inda za ku ga ba a taɓa haska fim ɗin Hausa ba. Ya ce fim ɗaya ne ina da yake tunanin an taɓa haska shi a Netflix wato mai suna Amina. To wannan fim ɗin nasu yana so ya zama na biyu a wajen haska shi a Netflix, saboda in aka haska fim ɗinka a Netflix kana zama wani babban attajiri saboda kuɗin da ake bada sai ka yi mamaki. To masu kallo, ina ƙara tunasar da ku kada ku manta fa ku je ku yi subscribing a tashar Ali Nuhu, domin da zarar fim ɗin ya fito za a sakar muku shi 1 ga watan nan wato wanda zai kama na 2023 January. Lokacin Independent za a sakar muku wannan shirin, da kun daga Independent za ku kashe kwarkwatar idanunku. Za a fara haska shi a Film House Cinema da ke can Zurot wato cikin Shoprite. Za a fara haska fim ɗin nan, sannan kuma za a zo a fara sakar muku shi akan manhajar YouTube. To masu kallo, anan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Da Allah, idan farkon shigowa ka wannan channel ɗin tamu mai albarka, kada ka manta kai mana subscribing dan Allah dan Annabi, domin da zarar mun ɗora sabon shirin mu zai zo muku ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode.